Hausa Afirka ta fice. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن شاء الله يوم من ده إن شاء الله زعما تجيب البياني إن شاء الله زعما تجيب البياني إن شاء الله زعما تجيب البياني كم يا الله إن شاء الله زعما تجيب البياني كنسو أنا كما دي أمني نسات إن شاء الله منا نندي مثلا إن شاء الله kuma yanzu alhamdulillah muna cikin watan azumi za mu haɗu maganganu ne da ya duk wanda ba a tunani insha Allah. To alhamdulillah fi sabilillah duk mutumin da ya san ba gara ba dalili da ya shiga hanya ta ba gara ba dalili ban shiga hanya ta wannan azumi da muke ciki Allah dan girman ka dan zatin ka dan girman Qur'anin ka duk wata fitina da ka san za ta faruwa su kasashe arna ko na musulmai da komai ko wani arna ko na musulmai Allah ka dauke wannan fitina ka dora ta kan wa'annan mutanen da suka shiga hanya ta ba gaira ba dalili su wane ne wa'annan mutanen gobara kenan dan ka san inda gaske ne dama in bisbillah da gaske yake to in fitina ta zo tsakanin ka da mutane ba magana giya da ba dan shi hoda ka gane hoda ba a giya da ba sai dai a tsaya kan shi ba giya da ba ake ba dan ka fahimci abin da ke da duk mutum da zo maka zamani yanzu da mutum ya zo maka da fitina ba gaira ba dalili yadda zo maka da ta kala ka tarbiyata haka nan dan baka tarbiyata haka nan ba ko to bisbillah abin da shi hana ka mutunan ka ba ko diyanka ko naka duk wanda shi hana ka ba zai taba samun wali ba kan menene nake faɗa yanzu kenan in ka fahimci abin da ke da ko mutane wanda ake ganin lalle yanzu ina tare da mutane wanda suka shahi ma wanga namu ne hakika mutanen mu ne wanda suke tare da ku suke tare da wanga iska gobara mutane wanga iska gobara na cakiri ko wanda ma na cakirin ma da na wani waje da wanda ke kusa gare ku kuna ganin kamar kuna tare da mutanen nan kuna tare su suna ganin kuna tare da su ba da gaske ne ba ƙarya ne duk mutum daga wanda kuke yake dan uwan shi komai kana so ya faru gare shi ko kuma kana son ma ya mutu dan ka zo ka yi rayuwa ka yi abin da ka ga dama to ka cire shakka kai ba burin ka zai ba dan wannan abin da muke ku fahimci abin da ke mu muna yi ne ba don komai dan mu yanzu tsakanin mu da ku ake riga kare na tabbatar ba abin da ku sako mani ku ƙarya ne ba abin a cakir ba wani mutumin wanda aka yi wa a cakir ba ma cakir ba ce gobara ba wani abin da wanda kuke iya mana dan ƙarya ce duk duniya ba matsorata kamar ku dan inda da gaske ne kuke ku abun da dauko tsakanin da ku na yi ku abin da dauko tsakanin da ku na yi ku in wata kabila ce da yanzu matakin da za su dauka kai na sun dauka ko na kashewa ko na dauriya ko na ko ma mene da sun dauko to ƙarya kuke yi ba ku iya komai ƙarya ne daman kun kwantala ku ga an akwai gini ne ko yi abin da ku ga dama hakan ne ko to alhamdulillah mu dai ba kasad bane ba alhamdulillah da ƙari muna da komai da abin da ka san muna yi mu ba ƙarfin mu da ku tare taimakon Allah da abin da ka sani tare taimakon Allah ne muke samun shi ko kun fahimta ko kuma ka fahimci abin da ke da kwai ku wannan mutane da ka iya ganewa ku bura abin da ya kware ku zina wannan da kuka sa gaba kun dauke ta ba komi ba zina kun dauke ta ba komi ba kuma ita ce babbar illa a duniya ba abin da ke babbar illa mutum a duniya babbar illa kamar zina dan zina tana bada tarbiyya asalin ma ba tarbiyya dai zina dai kenan banda haka kuma zina menene take ko zina gaba ɗaya tana bata kabila ta kasance cikin ta babu abin kirki sai abu na banza zina ita ke kawo wannan abu ko kuma gobara abin da kuka dauka wannan abin ba komi ne ba kenan kaga mutum da dauki zina ba komi ne ba kenan kaga wannan mutumin me ya kamata ya abin da dauki zina ba komi ne ba abin da ya kamata wannan mutumin kenan a ganye daga cikin tsari balle ma wai har ya goranci wai addini ko sallah ko wani shugabanci ko ni menene haka tsaka saurare ko ka bi shi kaga ba karaman kafirci bane yanzu ka tsaka diba yanzu kamar menene za ka kallo yanzu ka diba ko wannan shege dan iska munafiki wace zaka ce mai gari dan mai kenan kaga mai gari dan mai in ka tsaka diba katilan muka tura da kafiri ne guda yazo ya ta mulkin mutane wanda ba sani ba suka yi ta biye shi yake aka zo ka dan iska munafiki shege
Garba dan asara shi ma suka zo suka tabbiye shi ba sani ba, yanzu har a zo aza ko dan shi ko mene dan Allah in ban da mutane sun zama dabbobi da san ni zaka tsaka na biya ga wanga mutanen dan Allah dan annabi zaka tsaka na biya ga mutanen. Da kuma sai Allah ku, wane ne Allah ku? Allah ku Ibrahim Gwanda, astaghfirullah azim. Ka san Allah gobara ne Ibrahim Gwanda. Ibrahim Gwanda ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, tunda haka kuskure ta gama da kai ko wallahi ƙarya kake, kuma wanga nuni daga gaina da kai niki da Ibrahim Gwanda nake sare. Allah gobara kenan naga wacin maradi gani Allah gobara to da kai nake ka sani, ma'ana kai zaka yi ma ka fahimci abin da ke da koyi. Wannan saraki da ke gani saraki na gobara duka yan iska ne, ba su yan kirki bane ba, tsakanin Allah saraki na gobara duka yan iska ne, kyale su kawai ne ake, suna dibi mutum da ba kabilar su ba, suna cin banza, suna abin da suka ga dama ana kyale su. Menene yanzu za ka kallo kenan? Abin da za ka kallo wai yanzu akwai wasu mutane wanda suke yin zahi wai in ne magana kan gobara wani ce wai ba ni da aiki sai magana gobara ko hauka ne ko menene. Gobara su suka sha, yan iska ne gobara ba wallahi yan iska ne, ko kun fahimta yan iska ne, dan in ba yan iska ne ba za a musu haka ba. Ku tunanin ku irin sauran mutane ne wanda da kai abu ka ci karan ka ba kai abin da gada ma kenan, ba su ne wannan mutanen ba. Wanga da kake gani ko zaune suke daidai suke zaune, iya da baka tunani haka suke zaune. Kuma abin da kuka yi ba zan taba bari ba. Dan tsauni kun yi labari na tsauni kenan ko kuna na sani, in ma ba ku yi labari za ku sani. Wanda ya muku inu sahi ya muku ya arma oshi yana kwana da ita ba ku sani ba, kuna ganin kamar da gaske ne. To oshi ke kwana bai sani ba, tsakanin la oshi ke kwana, inda ma oshi ke kwana da ita abun ya yi mai sauki cikin matsayin da yake. Ba zai taɓa yin al'umma ta kirki ba, in ma ya yi ba zai taɓa yin al'umma ta kirki ba, kuma ɗayan ki za su taso kuma ga abin da ke da kwai a huji abin kenan, abin da za a san da ku kenan ɗai kenan. Sai ka dawo ga wannan yan kungiya yan iska, kuna ganin kuna tare da Ibrahim Gwanda na tare mai gindi mai tsaga ga wasu kafuri kenan, kuna ganin tare shi kuke yana ɗaya mai gindi, kuna ganin kamar da gaske ne kuma ƙarya ne. Kullum ku kuna shiri na zaman duniya, waga duniya ko kana so ko baka so sai ka barta. Kuma billahi la ilaha illa ni yadda kuke son wai ni ku taushe ko yaƙe ni ku taushe ba a ƙarya ne, abin da ba za a yi ba. Kuma alhamdulillah mu nasara insha Allah ta kusa zuwa gare mu. Abadan ne ba za ku taɓa samun sukuni mutum da ta riga ta gamo da ku. Kuma wannan gama bi izinin Allah ta'ala Niger in akwai iko wannan gaman za a gani, in kuma babu iko Niger kuma wannan gaman za a gani. Dan billahi la ilaha illa duk mutum da suna shiga ta cire shakka ni ba kyale shi zani ba. Kuma tsauni ƙara hudi zani, duk wani babbar da ke cikin tsauni uban sharar da gamun uwatai. Kuma duk wata masifar za ta haro Allah ka ɗauko ta kamar ta cikin tsauni. Dan tsauni ku yi wa bihirar tau, kun san wanda ya muku. Duk wata masifar za ta haro a duniyar nan ku Allah dan girman ka, dan zatin ka, dan azumin da muke ya Allah dan girman ka, dan Allah ka yi roƙon ka ɗauko wannan fitina. Ba kiristanci ba musulmi, Allah ka maido su takire. Ni ne ke waɗo bihirai, ni ne ke waɗin wa bihirai. Ko kuna so ko ba ku so ku ka jama kanku, mazanaci ba daga mai kawa. Kuma ko kuna gani mu zuba zuwa da ni da ku, mu zuba zuwa yadda za ku samun wali shine tunanin ku irin sauran mutanen ne. Kuna dabara, abin da kuke mutane kenan, sai kuma mutane dabara. Kaga mutum kamar san kai yake, tsakani na da duk mutum da ka sani ba cikin wannan ko ta gama ne, kuma duk uban da ya arma wannan bugura yake gani arma bugura wallahi ba arma ba kan shi arma shi su ya arman ba. Kuma ka cire shakka abin da za ka kallo ko mace ko namiji abin da aka yi hawa da ka diba shakal za ka ganin nasu ne, ba wani bane nasu ne. Har sun ɗauki mutane sa karkari, kuna ganin kamar da gaske ne kuma ba da gaske ne ba. To duk da goburin da ke duniya uban shi da laƙamin wata an haɗo ga hira, wanda bai ɗauki mataki ganin uban yawa ɗan sunna ba ne. Na ƙara haɗi Ibrahim Gwanda Allah yan cakire ko Allah gobara ka giya da kai nake, in ka kyale ni kai ma uban ka ba ɗan sunna ba ne ba. Ibrahim Gwanda da shi ne ke ga hira, ka giya da kai nake wagga hira ka haɗi, in dai ɗan sunna ne ka to bai kamata ka waran ba sauka duniya ba.